Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na yadda ake gina website ta hanyar amfani da Wordpress. A cikin darasinmu na yau za mu ga yadda ake yin installing ɗin template daga cikin rumbun template na yanar gizo a kan shafinmu na Wordpress. Yanzu za mu tafi kan samun zaba ɗinmu mai clicking. Bayan mun latsa gashi nan ya fara, idan bai fara ba za a taɓa start kamar yadda yake a nan gurin haka kenan, za a taɓa sai a taɓa zai fara yi. Yanzu za mu yi minimizing. Yanzu za mu zo mu kan browser ɗin sai mu saka adireshin mu na local server ɗin da muka yi installing. Wannan shine address ɗin sai mu taɓa yin ta. Yanzu ga shafinmu ya buɗe. To yanzu za mu tafi back end inda kai mai shafi za ka iya shiga domin yin gyare-gyare da sanya template, yin rubutu da sauran ayyuka. Sai mu taɓa yin ta. Ga wajen login na admin sai mu taɓa login. Ga mai buƙatar ganin yadda muka ƙirƙiri user na admin da yadda muka installing, zai iya duba bidiyoyinmu da suka gabata. Akwai yadda muka yi bayani dalla-dalla game da haka. To bayan an shigo nan sai a tafi wajen appearance, ya taho nan wajen teams. Wayannan teams ɗin su ne wayanda Wordpress ya zo da su. Wordpress ɗin da muka installing ya zo da wayannan teams ɗin. To yanzu za mu taɓa wajen add new ɗin nan. To yanzu gashi yana loading, gashi ya buɗe mana teams wanda za mu zaɓa daga cikinsu. Ga sunan kala-kala. A lura mun buɗe wifi ɗinmu ne muka yi connecting da shi, muke ziyartar shafin. Wato yanzu kenan mun yi connecting da internet. To yanzu za mu yi searching na wani teams wanda muke da buƙatar mu ɗauko shi. Wani teams mai suna point, bari mu searching ɗinsa. Yawwa gashi anan sai a taɓa install. Yanzu haka yana installing kenan. Idan mutum yana so ya yi preview kafin ya yi installing, zai iya taɓa nan gurin sai ya kalli yadda zai kasance. Yawwa to yanzu za mu taɓa live preview domin mu ga yadda shi wannan template ɗin zai yi a shafinmu. Yawwa to ga shi yadda template ɗinmu ya yi. In za a lura duk wayannan rubutun na menu ɗin nan da muka ƙirƙira mun yi su kenan a darasinmu na baya. Duk su ne ba su sauya ba, amma in za a lura tsari na shafin gashi nan ya sassauya. Na'am, yanzu to za mu je za mu yi activate and publish tukunna. Yanzu wannan template ɗin mun yi activating ɗin shi, mun yi publishing ɗin shi a matsayin shi ne template ɗinmu yanzu kenan na shafinmu. Mun yi back. Na'am, yanzu za mu zo mu wajen plugins nan kenan sai mu saka mu taɓa wajen add new. Ga plugins nan daban-daban anan. Wannan tallace-tallace ne yake fitowa, na cire shi. Wannan kawai yana zuwa ne idan ka buɗe data akan system naka. Za mu yi amfani da wannan button ɗin malatsin nan domin mu ɗauko plugin ɗin da ya taho daga kamfanin template ɗinmu wanda muka yi activating. Za mu taɓa. Ga su plugin ɗin da suka zo daga kamfanin template ɗinmu. Nan za mu zaɓi wanda muke da buƙata. Ga wani
tab widget za mu installing din shi, ga kuma subscribe shi ma za mu taɓa shi. Wannan zai ba da dama user in ya zo shi ziyarci shafinka ya saka email address ɗinsa domin ya dinga karɓan saƙo idan ka yi saka sabon rubutu. Za mu taɓa activate. Wannan ma za mu taɓa activate. Wannan za mu taɓa activate haka. To shi kenan, yanzu za mu je mu appearance, za mu zo wajen customize domin ya ba mu damar sassita template ɗin mu yadda muke so. Za mu zo wajen widget. In za lura wannan widget ɗin gashi sun rubuta sidebar, ma'ana gefen shafin mu kenan. Yanzu za mu zaɓi abin da za mu saka. Za mu saka farko, bari mu saka search. Nan mutum zai iya yin arranging duk wayannan abubuwan da suka jero anan, za ka iya ɗauko su ka saka a widget ɗinka, wato gefen shafi kenan. Za mu ce don, sai mu ƙara taɓa wannan domin mu ƙara ɗauko wani. Wannan karan za mu ɗauko tab widget, shine wanda muka yi installing daga baya. Za mu ƙara zuwa wayannan guraben saka advertisement ne, bari mu taɓa wannan mai guda biyu. Sai mu publish. Wannan wajen widget, nan wajen setting tab widget ne, shi ma za mu zo mu seta shi. Za mu taɓa nan advanced option. Nan za mu zaɓi adadin rubutun da muke so ya fito a gefen shafinmu daga cikin rubututtukan da muka yi. Abin nufi, idan ka yi rubutu kamar guda 50, nan za ka zaɓi guda nawa ne kake so su fito a gefen. Nan kuma title ɗinsu, taken da aka yi wa rubutun, tsawon haruffan da za su fito, za mu bar shi a 10. Nan zaɓi ne na irin hoton da zai fito a jikin tab widget ɗin, ko babba ko ƙarami. za mu bar shi a ɗan ƙarami haka. Za mu taɓa nan. Nan kuma zaɓi ne na me zai fito akan tab widget ɗin. Nan recent tab kenan. Nan kuma popular. Nan popular zai cire fitattun rubutunka ne a ƙarƙashin nan. Nan kuma waɗanda ka yi su daga baya-baya. Na mu ce done, sai mu ce publish. In za a lura, wannan shine widget ɗinmu na search da muka ɗauko muka saka a gefe. Wannan su ne tab widgets ɗinmu wanda muka installing. Muka zaɓi adadin yawan rubutun da za mu dinga bayyanawa a nan. Wannan shine wajen advertisement ɗinmu da muka zaɓa za mu saka. To yanzu wannan shine shafinmu. To yanda muka yi din nan shine yanda ake installing na template daga cikin Wordpress. Ku kasance da mu a cikin darasinmu na gaba domin ganin yadda za mu yi design ɗinsa na website ɗinmu ya fita fes da kuma ɗan gyare-gyare da sanja wasu kaloli. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da Duniyar Kimiyya. Duniyar Kimiyya a kullum muna nan ne saboda ku. Ku yi sharing tare da 'yan uwa da abokan arziki, ku yi subscribe na channel ɗinmu. Mun gode.
ci gaba da kasancewa da Duniyar Kimiyya. Ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku yi following ɗinmu ta Twitter, ku yi liking ɗin shafinmu ta Facebook. Mun gode.